Aqif TV ku danna mana subscribe sannan ku danna mana kararrawa mun gode Al hadithu thani wal 40 hadisi na 42 qala sallallahu alaihi wa sallama manzo Allah zira da mi cha Allah sabata gare shi yace iyyakum wal hasada na haneku da aikata aikin hasada ma'ana shine bakin ciki wani ya samu ni'ima ni kuma ban ji dadi ba shine hasada fa innal hasada cewa bakin ciki da abun da ni'imar Allah ya ba wani ya kulul hasanati tana cinye ma kyawawan ayyuka ma'ana kana sallah kana zakka amma kana yin hasada sai a rinka zari ma a cikin ladan wa'incan kama ta kulun narul hadaba kamar yanda wuta take cin itace haka hasada take cinye ma kyawawan ayyukanka to wannan shi rawahu abu dauda ne ya rawaita wannan hadisin Aqif TV ku danna mana subscribe sannan ku danna mana kararrawa mun gode